Fandancy TV, dandalin ilimi da nishaɗi. Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Fandancy. Masu kallon wannan tasha tamu mai albarka ta Fandancy TV, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon. A yau insha Allahu za mu yi muku bayani akan yadda za ku sanya email ɗinku a shafin hukumar JAMB. Saboda a bana kun ga an yi rijistar JAMB ba tare da sanya adireshin email ba, wanda hakan ya zama matsala ga ɗaliban da suke son su shiga profile ɗinsu. So a yanzu insha Allah zan muku bayani akan yadda za ku sanya email ɗin naku a shafin hukumar JAMB, yadda za ku samu damar shiga profile ɗinku. Abu na farko da ɗalibi zai shiga gurin rubuta saƙo na wayarsa. Idan ya shiga gurin rubuta saƙo sai ya shiga new message kamar yadda kuke gani. Bayan ya shiga sai ya rubuta email, ma'ana kalmar email kenan. Bayan ya rubuta kalmar email sai ya rubuta email address ɗinsa. Misali Fandancy TV shine email ɗinka, fandancytv@gmail.com. email ɗin da yake kun san Android tana ba da suggestion, to shi yasa yake koma baya. Misali fandancytv to kuna gani dai ko, fandancytv@gmail.com sai ka rubuta shi a matsayin email ɗinka, sai ka ba da space, sai ka sake maimaita email ɗin da ka sanya. Ma'ana misali sai ka sake sanya fandancytv@gmail.com. So bayan ka saka email ɗinka haka kenan, kun ga email ya kammala, sai ka tura saƙonka zuwa nambar 55019, ma'ana nambar hukumar JAMB kenan. So bayan ka saka 55019 nambar ka da kake son tura saƙon a layin da ka yi rajista da shi, kuma dole sai ya kasance da naira 50. So bayan ka saka sai ka tura saƙonka, sai ka zaɓi layin da ka yi rajista da shi. So kun ga haka na tura kenan. To bayan ka tura saƙonka zuwa 55019, daga nan za ka ga saƙo ya shigo maka daga ita hukumar ta JAMB. So za ka ga saƙon yana ce maka email ɗinka an karɓa. Gashi kamar yadda kuke gani a nan, Ahmad Muftahu Fandayiwa, email was successful. Kun ga email ɗina an karɓe shi kenan. So tunda an karɓa, in ka shiga email ɗin da ka sanya ɗin, za ka ga saƙo daga hukumar JAMB da yake bayyana cewa an karɓi email ɗinka. Misali kamar yadda kuke gani, idan ka shigo nan, gashi nan saƙo ne daga hukumar JAMB da yake nuna email ɗin da kuma password ɗin da zan yi amfani da shi domin shiga profile ɗina. Amma saboda tsaro ba zan so na buɗe ku ga password ɗin ba ko. So daga nan sai ka ga shafin ita hukumar ta JAMB ta hanyar shiga adireshin jamb.gov.ng, ma'ana jamb.gov.ng. so kamar yadda kuke ganin adireshin gashi mun sanya, to sai mu shiga. Idan muka shiga adireshin na jamb.gov.ng, so kun ga shafin yana ƙoƙarin buɗewa. Yau ta kamar yadda kuke gani ya buɗe. Daga nan sama ga inda za ku ga an rubuta create e-facility/login, to sai ka taɓa nan. Idan ka taɓa nan zai kawo ka shafin da za ka shiga shi shafin naka. Kana zuwa nan gidan sama sai ka sanya email ɗinka, gidan ƙasa sai ka sanya password ɗinka kamar yadda kuke gani mun sanya. Daga nan sai ka danna login. Password ɗin da hukumar JAMB ta tura maka kenan a saƙon message, sai ka danna login. Kana danna login, daga nan za ka ga profile ɗinka ya buɗe kamar yadda kuke gani. Ga na profile ɗin ya buɗe, welcome back Fanda Muftahu Ahmad. So wannan shine hanyar da za ku bi domin sanya email ɗinku akan shafin hukumar JAMB domin ku samu damar shiga profile ɗinku. Ina fatan wannan bidiyo ya amfane ku. Idan kun ji daɗin sa, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun muhimman shirye-shiryenmu da za mu gabatar a nan gaba da zarar mun ɗora su. Mun gode da ziyartar tashar Fandancy TV.